Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. Masu sauraro har kullum muna muku marabalale zuwa wannan tasha tamu mai albarka, sannan muna masu roƙonku da kar ku manta. Ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu inganci game da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Za a sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema. Kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. mu na yau za mu yi magana ne akan yadda mutum zai mai da bidiyo waƙa ta cikin zanda shi. Ma'ana yadda idan mutum ya turo maka bidiyo kana son bidiyon ɗin ka mai da shi waƙa, to za ka iya mai da shi ta zanda ba tare da ka buƙaci wani application ko kuma wani abu ba. Na farko abun da za ka yi idan baka da zanda, ka shiga play store ka yi downloading zanda. Amma mostly da yake kowane waya da wuya dai ka ga wayan android ɗin na babu zanda don mun fi amfani da shi. So abun da za ka yi, ka shiga zandan ka, let's say ga zanda nan, sai ka buɗe, ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe za ka gani nan wajen an sa to mp3, wajen ga da aka sa to mp3. Bari nuna muku in ja muku abu, yes gashi nan to mp3. So sai ka shiga wajen, bayan ka shiga wajen ɗin let's say sai ka danna nan ga waƙar ɗazu na yi shi, sai ka danna nan wajen bidiyo ɗin ga gashi nan shi ma let me give you sign gashi. Yawwa sai ka danna wajen bidiyo ɗin haka zai nuna ma kai selecting bidiyo. So ka ga nan wajen ga wa'anga duk videos ne ga ta waƙa nan, sai in selecting ɗin wagga. So ga ta nan tana converting, so ta gama converting kenan gashi nan ya nuna ma sai ka danna. Okay sorry, na yi connecting bluetooth, bari is connecting. Yawwa yes, sai ka kunna. Bari sa stop. So haka nan ake yi idan kana so ka mai da bidiyo waƙa ta zanda. An turo ma bidiyo, mutum ya ce ma yana da bidiyo ai kaza, sai ka ce turo maka na music ne ko dai na miye ma, kana iya kai converting nan wajen ga ka mai da shi waƙa.